Sunana Malam Zakariya'u. To kai kuma farko menene ra'ayinka akan gwamnati da ke tafiya a yanzu? Wato ra'ayina akan wannan gwamnati, muna farin ciki da wannan gwamnati 100%, kuma muna nan muna mata du'a'i akan mutane wanda ba a samu haƙuri a zuciyarsu ba, wanda zai kasance wannan mulki da muke ciki mun samu wani ci gaba mai yawa, amma mutane yawanci saboda ba sa fahimtar abin da ake tafiyarwa, shi yasa suke kawo nukura akan al'amarin. Mu kam yanzu muna murna da wannan gwamnati, muna mata addu'a 100%, kuma shekara mai zuwa insha Allah muna kyautata zaton mu da mu zaɓe ta a game da wannan gwamnati da muke ciki yanzu. Don haka muna goya ma shugaban mu janar Muhammadu Buhari baya, muna goya ma 'yan Rufa'i baya 100%, insha Allah, tare da du'a'i mai kyau. Sai malam, sai Nasiru, sai malam, Najeriya sai Buhari.